Hello, haba sarki, ya zan baka kuɗaɗe na ka zo kai mana aiki kana ɓata min lokaci. Ba wani abu da zaka gaya min dan Allah. Ba maganar wani gosulo. Na tara artists already suna ta taruwa kuma kai gaba ɗaya kana so ka lalata mana lokaci. Haba. To gaskiya sarki Alinu magana ta dan Allah zan kashe ka a labari na. Dan wallahi ba za ka ja min asara ba. Haba da Allah. Wayyo, producer kai nake gani a zahiri. Kamar wannan producer Bello Lawan. Kwarai da gaske. Allah yayi za mu haɗu. Allah ne kaddara dai zan biyo hanyar nan. Wallahi so nake na shiga fim ruwa a jallo, amma in gaya maka yanda ake kwamushe min kuɗaɗe yanzu fim ya fita a ra'ayi na shine nake so mu haɗu face me to face you saboda in maka magana ka gani amin kantawa ya fi a kirga. Abdul Ebi ya kwamishe min kuɗaɗe na ya tafi da shi ban gan shi ba har yana tau daga zai sani a fim alaka. Ka gani Ibrahim Aska shi ma ce zai sani a fim na gidan sarauta ya gudu ban ƙara ganin shi ba. Shi kuma Najib Mado shi daga ce mini za mu tafi fim wani fim ne ma ai daga ranar ban ƙara ganin shi bai kwashe min miliyan 2 na. Sai kuma Ahmad kan tsuntsu shi ma ban gan shi ba. Sai dan liman ni kana ganin wayannan duk ban yarda shi yasa nace Allah ya haɗa ni kullum in nayi sallah sai nayi nafilan dare sai nayi na rana duk lokacin da nayi sallah sai na saka addu'a Allah haɗa ni da shi Allah ya nuna min kai. Gaskiya ne. Hakikanin gaskiya na ji labarin ki amma gaskiya baki fada hannu na gari ba. Sau da yawa mutane da yawa mata idan sun zo wajen kamfani na suna mun korafi akan wa'annan mutanen. To gaskiya dan haka tunda kika shigo hannu na zan iya bakin kokari na in samu in yi miki abin da ya dace. Amma in tambaye ki daga wani state kike? Wayyo Allah ni a yanzu tun daga garin Adamawa wa'annan mutanen da lissafo muka nan muka ringa ta waya da su da ina zuwa tas kudin da babana ya bani duk suka rirrike suka kwamuce daga ce za su min fim shikenan suka tafi da kudaden na san ina ma ya isa yanzu kwantar da hankalinki yanzu ina so in tabbatar yaya kaka ne yazo wai ka zo mu je gida za a yi mana kaciya